On the beat is too flexing. Yeah, 1, 2, come on, come back again. Zaki on the beat. Sannu kwana nesa, kwana nesa, kwana nesa, kwana nesa. Sannu za mu kai gaci rayuwa ba mai daurewa ba. Kaga idan yau mu ne, wata ran ai ba mu ne ba. Waka baiwa ce ba zancen duba. Hikima da fasaha Allah ke ba boka ko malam ba. Na gode masoya na maza mata yaro ko babba. Kaunar da kuke mini ta daga darajar zaki na zan babba. Na tara masoya da yawa baiwa daga Allah rabba. Da magauta masu faɗin cewa ko nayi baka cilla ba. Ita jifa Allah na nan ko kun yi ba kwa dace ba. Kamata dina tudano yanda kayo haka nan za a yi ma. Kadara ikon Allah ne kuma shari kayan kwalba. Wanda ya ce ruwan wani bai tausa shi ba Allah ba. Kulikum alkhairi jama'a haule su inda sarki rabba. Ni ban yi kamar mugu ba zalunci kuma ba zalai ba. Yaban kai jahilci ne na ɗana ban saba ba. Sannu tafiya ce sauri ne ba a samu ba. Sa ido sana'ar banza me ba zai riba ba zai riba ba. So na gaskiya jari ce sannan kuma wata bushewa. Cutar raba ga masoya ita ma ba a warkewa. Duk nisan jifa an ce kasa nan za ya dawowa. Rabon ka idan yaran sai hannun ka yake kawowa. Alkhairi ma shuka ne mai yin sai ke dacewa. Haka ma shari shuka ne mai yin sai ke girbewa. Hausawa sun faɗi cewa gajere ba yaro ba. Haka ma waka jari ce ba kowa za ya iya ba. Sako ne ɗaukowa ta waka zan miƙowa. Saurare kuke tayowa kujera bai ce mai zowa. Lokaci kuma na ta wucewa jin daɗi na ta bushewa. Yama na ta matsowa amma kuma ba mu gane ba. Tarbiyya na ga iyaye shaye-shaye mai samaye. Shirya kuma daga Allah ne amma mu ma mu kiyaye. Tarbiyya na ga iyaye shaye-shaye mai samaye. Shirya kuma daga Allah ne amma mu ma mu kiyaye. Allah ya sa mun dace. On the beat is too flexing. Yeah, 1, 2, come back again. Zaki on the beat. Sannu kwana nesa, kwana nesa, kwana nesa, kwana nesa. Sannu za mu kai gaci rayuwa ba mai daurewa ba. Kaga idan yau mu ne, wata ran ai ba mu ne ba. Waka baiwa ce ba zancen duba.